saboda haka yau zan fasa kwai kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina. Assalamu alaikum jama'a. Yau a fusace nake na fito zan yi magana ne akan tafiyan gidan rara. Saboda haka ƴan uwana, abokaina, iyayena da kuma mutanen da nake jin kunyar ku, nake ganin mutuncin ku yi haƙuri yau sai kun toshe kunnen ku akan maganganun da zan faɗa. Magana ta gaskiya da ake cewa wai ana koran mutane daga tafiyar rara. Gaskiyar magana shine babu wanda za a kora a tafiyan gidan rara, sai dai kowa ya kori kanshi, kowanne sai dai ya sha da kafar shi. Saboda ni nan shekara na biyu har na haura shekara biyu ina bauta a cikin gidan ciyama, me na tsinana. Saboda akwai wasu shafaffu da mai wanda dole sai ka bi su sannan za a yi tafiya da kai. Dole sai ka bi su za a yi tafiya da kai saboda akwai miyagu a cikin tafiyar, ba ƙananu ba, zalunci yayi yawa a cikin gidan. Saboda haka mutanen da ba ku san me yake faruwa a cikin gidan ba ku zauna kuna ta cece ku ce kuna maganganu kuna ni waye akan tafiyar, to mu muka san me ake a cikin gidan, mu muka san tafiyar. Kuma zalunci ne ana yin shi da waɗanda za su iya fitowa media su magana akan zaluncin da ake musu, da waɗanda ba za su iya fitowa media su magana akan zaluncin da ake musu ba. Akwai wani bara gurbi da ciyaman ya jawo shi jikinsa, yake ganin kamar amininsa ne ko wani nasa ne na jikinsa wanda yake ganin zai iya taimaka masa akan harkokinsa na siyasa da waƙe-waƙen da yake yi. To kuma wallahi shi ne zai tarwatsa masa dukkanin wata tafiya, tunda shi ne jagoran da baya mana adalci a cikin tafiya. Ni ba zan zagi rara ba, kuma ba zan zagi Aisha Humaira ba zan zagi wani daga cikin ɓangaren Aisha Humaira ko rara ba saboda ba su zalunce ni ba, kuma ba zan ce sun zalunce ni ba, amma shi wanda nake da shi ya san ce wanda shi nake. To da haka yau zan fasa kwai kuma babu wani wanda ya isa ya hana ni in faɗi ra'ayina, saboda ra'ayina ne ba wanda yake samun data ba. Lokacin da ina posting na waƙoƙin shi babu wanda yake samun data, ni nake sa data na. A cikin shekara biyun nan ko in ce shekara biyu da rabi ne na hora a cikin tafiyan, ne na tsina na sai wahala da tare ka zo ƙaramin yaro wanda bai kai ka ba, wanda ma a girma ka girme shi ya zauna yana gaya ma magana a cikin tafiyar, saboda an ba su goyon baya, an fifita su fiye da mu a cikin tafiyar. Saboda akwai wasu shafaffun mata da mai wanda aka ware su standard, duk inda za a je da su za a je. To mu ɗan iska ne za mu zauna muna wahala muna bauta a banza a wofi? To ni ƙwara ne na fito media na yi magana, akwai wanda sai dai su fita bayan fage su yi magana. Ban jin tsoron kowa, Allah da ya halicce ni shi kaɗai nake jin tsoro. Saboda haka idan da wanda zai yi magana ko ya zo ya kalubalance ni, ina zaune ina jiran shi. Idan da wani mara kunya da yake ganin ya kai ya zo, wallahi zan ji da shi. Babu uban da nake jin tsoro sai Allah da ya halicce ni.